Monerix, kai en Monerix to bari ni clearin kai na jama'a en Monerix sun dame ni karfe 2 safe Monerix karfe 1 safe Monerix karfe 12 dare Monerix to kun yi wina yanzu gashi na je nayi kun sa ni na sa 0.5 ton gashi nan sun ciro min daga inda na ku yake suka kama cikin wallet nasu amma bari ku ji Monerix 70-30 ne 70% kudi na ya sha 30% zan iya samu ne abu dama kullun ni ina cikin asara saboda ku eh kudin kullun ina cikin asara saboda ku to gashi na je na sa Monerix in wanda zai je ya je in kudin ka ya sha ba ni na sha ba yawa yanzu ma da na sa zuciya na sun kiyaye yake domin ina ga na tabbata kai kaman kudin na ya sha din ba su da wani market cap ba komai amma damuwan mutane damuwan fans sai kun tura ni a wahala haka pizza kuka tura ni na je na sa 0.5 ton haka me ne duk dina ta kakkasha sai a zo ce muku VIP ma 1000 sai transfer da cewa a bar ɗan baiwa su huta ni kuma ɗan me so na sa ɗan Monerix gashi na sa in gara maka karkai yau shine karshen video da zan yi akan Monerix ko kuma ansa tambaya akan Monerix ni na yi nawa in gara maka je kai yawa ni na ga na yi nawa kuma da ina kuka cikin zuciya sannan ku kun ziga ni na gode eh